hanya mafi sauƙi da za ka tara wannan point ɗin da yawa ba tare da ka sha wahala ba. Wasu idan suka shigo nasu za su ga babu gurin mining ɗin ya ɓace musu ba su ganin shi. To idan ka shigo za ka taɓa nan gurin gashi nan wajen, za ka taɓa shi, dai za ka jira shi ya buɗe. Yauwa gashi nan inda ake mining ɗin shi kullum daily claim ɗin inda ake daily gashi nan, bari mu claiming ɗin shi. Kun gani gashi nan abun da na samu. Yauwa sai wannan daily quiz ɗin gashi nan, wannan daily quiz ɗin gashi nan wajen. Gashi nan namu taɓa nan. Gashi nan amsar na yau gashi nan shine wannan. Taɓa shi kamar haka. Submit. Congrats. Yauwa bayan ka yi wannan to akwai wani waje inda ake samun shi da ɗan yawa gashi nan gurin. Za ka shiga nan wajen mission ɗin nan gashi nan gurin. Yauwa za ka shige shi kamar haka. Yauwa da akwai task ɗin da ake yi a nan gurin ana matuƙar samun point a gurin da ɗan yawa gashi nan kun gani gaba ɗaya na yi. To wayannan task ɗin da ka bi complete gabaki ɗaya ka gama su. Gashi nan ni na yi su duka, ka biyo wayannan abu ɗaya bayan ɗaya gasu nan ka dinga daily check. Nan gashi nan na yi claim. Gasu nan wayannan da ka bi su ɗaya bayan ɗaya wayannan dukansu. Duka za ka bi su ɗaya bayan ɗaya.